da almukutar muna yabo gunka ne sidi kana gaban mu muna bayan ka wuta bata ci mu ba sai farin gani sai da almukutar muna yabo gunka ne sidi kana gaban mu muna bayan ka wuta bata ci mu ba ahadin gwani jalla sarki mai iko ga bayinsa ne na bi da agaji alwali dan nima fa bawanka ne kai man agaji dan sabida rasulullahi manzon ka ne sasa wanda do yayi riko da rasul ba zai wulakanta ba sai farin gani sai da almukutar muna yabo gunka ne sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta bata ci mu ba salawatu rabbul arshi alaman ja'ana bil huda wanda ya murkushe zalunci adalci bayan shimfuna mun gode da ceton da kai wa halittu sirrin nurin guda dan samu warka bada tun rabu ba za shi dube mu ba ni ko dubun gaisuwa ga mumiddil kaunu kutubul wara atijani jigon wani yayi jikan sayyidul bushra na jaddada godiya nan ga gausi burhama shugaban shu'ara abinda kake yi mun ko cikin kabari ba za ni mance ka ba Harazimi baban madina gaida kai billahi lazi duniyan na zaki banda tamkar ya kai gaisuwa da neman iri a gaban kashe guna gas da kai karan madadin yabo har ya zamto na ci gaba mashabin gaba sai da farin gani sai da almukutar muna yabo gunka ne sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta bata ci mu ba Mustapha zan kalaci gidanki a yau Inga Hassan gai da Husaini tagwaye masu zaci a yau Na nemi kimin yi sogun ma'aiki darajoji ya ba ni na hau Na kula babu mai saduwa da ma'aiki ba da yardar ki ba Salamu alaika tajil arusi amadi garkuwar muminai Salamu alaika fahaman mufakamin ahe taskar ma'adanai Ba dan kai ba damin shiga uku mun ga ta kai tsawon zamanai Wannan arziki ya yalwata ba wanda bai wadace shi ba Ita ka dai ruwa ilhamdi yau ta kace ko da a gurin magagin mu annabi ka isa sai kwayar da kace sannan a lafiya ya mai mikar da wanda ya karkace na rasa yarda ma zan yabe kama aiki na tabbatar na yaba sai da farin gani sai da almukutar muna yabo gunka ne sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta bata ci mu ba haramun ne wuta ta ci wanda yake son shugaban talikai don haka shugaba na kare kamin Allah ya banne da kai ko ya za a kauraya a kauro ni da yin kasance da kai ban hakurin juriyar jalala har abada ba zan bar ka ba hakika bai yiwuwa samu ma'aiki babu kalubale wani sa'in a jarrabi manin ka da cutuka dunkule wani sa'in a matsayin ka kaje shi a tsananin takure ba hutu ga mai neman ka matukar bai same ka ba
hashin da karewar da ta yi a kai annabi dan Anas bin Maliki na bi saduwa ne da kai a wannan rayuwa kan koma nan ga ubangijin talikai mafi tausan halitta ji kaina in dinga ganin ka ya shugaba. gaban mu muna bayan ka Muhammadul Mujtaba ta yafa a ce wuta za ta ci mun ga ka kai tsaye a gaba ma'aiki garkuwar muminai dole tare da kai ba zai konu ba ranar hisabi na tabbata ba za mu gigita ba. Lafiya sirrin hayyul kayyum da ke mustawa ga mai mujizar kwance kai mai sanya mala'iku dimuwa komai daga kai ne zuwa kai Ahmadu rakibul kasuwa mudar samu mai babudin bankin Allah ba mu ya shugaba. Sai farin gani sai da almukutare muna yabo mun ka ne sai da gana gaban mu muna bayan ka wuta bata cimuwa. Ginshiki al'arshi sai da kai ya tsayu hatta kasa ma ma'aiki akan sirrin ka ta ajiyu ni duba zuwa sama da cikin sirrin ka ne ta tsayu hasken shiriya mai kawar da duhu haska mu da shugaba. Hitilar mallakul a'ala kyakkyawa uban kyawawa ajwadu anjala ashkala mai karfin da ba san da ba a gaba da shi da biyul kula karfin da zai tunkara ma'aiki bai kaskanta ba. Da a wata kafaɗa an yi ma mai harshe na kumfa ya kun mansur da kafaɗa an gama mujan ma'ura kibul kasuwa hadarin baiwa uban faduma kasuwa allazi wahidin ko dan kanzo baka yi ba ni ba. Sai farin gani sai da almukutare muna yabo mun ka ne sai da gana gaban mu muna bayan ka wuta bata cimuwa. Annabi shugaban rundunonin Allah kai wakilinsa ne komai kai rabu ne domin tun asali banadinsa ne wanda ya bi kashi ya bi domin hamidu kai muradinsa ne saba maka ko saba masa ne wallahi ba zai shiru haka ba. Assalamu ina ban kwana bayan dan dakata na roƙo ka karɓa rasulillah baitukan su zanto su ta ban sirrin kabuli cikin wakata inda du ta fita aiki ka shafe ambato na cikin ka ya shugaba. Farin gani sai da almukutar muna yabo ka ne sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta ba ta ci mu ba.